na ji shiru ba ma ka zuwa. Wallahi na gaya miki abubuwa ne suka yawa ayyuka duk sai a hankali shine sa amma insha Allah ina nan tafi ko zuwa antuma ne ya ne. Ni yake ma wata ka sake. Ina zan sake wata zaki. Kai tashi. Ke baba ya hana ki tsayawa da wannan bayan dan iska ba. Tafi gida. Ceki gida ka ga zo. Kai waye bai san kai dan iska bane a garin nan. Ƙarya kake wallahi na fi karfin ka kai kalle da kan wallahi sai ka bi gurin. Cike normal ne zan dawo ne. Ba je ka dawo. Kage baki. Ina nan ina jiran ka. Sulhu kana hannun 'yan sanda ne. Sojoji sanda. 'Yan sanda ke aikin sulhu, sojoji su 'yan horo ne. Wani yaro ma wannan shi ba ya je shi mun. Duka cewa duka cewa kan Allah bayana. Allah ba zo bari bari dan mun Allah shi ne gida. Ba za a ka dan mun shi ne gidan warka. Alwajiran mutane. Yara mamma. Alamin ya. Wayo. Ya mu har. Shi bana. Kai wallahi ko za ku to me ba gida ya ware fa ya ware ba ka tun ban ka wallahi Allah ya ware ba zo da anjin wannan wallahi ba ka tun ban ka wallahi gaskiya nake gaya muku bai kamata a ce kuna kokari kuma ga wari ya ware na ku yi hakuri ba zan kare shiga